mwanadi kwa shukudi subhanallahi la ilaha illa hayy urtaku talabi sanata fi azaba subhanallahi dalili ba kafin kace na kai dambe ka samu gudi kuma ka taka dambe ji muka taka dambe kada ki sana ta wani abu amma wanda in ya samu sai ya fota ma bai damu ba la ilaha illa allah subhanallahi da shi alagari mutarda subhanallahi ramadan karba ramadan da shi ya shafin kosi kai sai ka dan kosi dai subhanallahi musa nagarewa hakali ya tashi arewa hakali ya tashi musa kamcin ya taka dambe hankalin arewa in sai ka shiga kallon da musu wayoyin sa ka san me sai musa dambon ba irin dai bane ba dana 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 lasar dana lasar da ko ba ko yin sanda dambon ba irin dai bane wannan lissafi ne ce amma na ga ai ba ko shi na gudu ya nan ba rubuta ya kauce ke ji wuce amma ce ya tura ya kara turawa amma ramadan na rasa ne ramadan ya nitsi yana kallon ta ina zai shigo kai sai ka dan gogiri mai tsage la ilaha illa allah kai sai ka dan gogiri mai tsage la ilaha illa allah sabon bunni ce gaba da la ilaha illa allah muhammadur rasulullahi kai sai ka dan gogiri subhanallahi wala hawla wala quwwata illa billahi alal azim sabon ko silaye ramadan garba da ina fi akula ba kure a tantan mun zai yana sa sun hadu ni ma bare shi ka tawar su Musa kai ma shigo wallahi muna Allah jara Allah jara ka kai tunan ya taka subhanallahi wani kana subhanallahi ana san ka ko abin ya sanda yace da Allah ramadan bi yabar da gogurin nan wallahi kai shi ka dan gogurin mai bage la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah subhanahu wa ta'ala dabaga biya da ce la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ni kaina la ilaha illa musa sabuwa da ya sha kuma ba ya ce har gama aiki ai mun yi aiki bar ma sun shige subhanallahi ya ce sai shige wace ba shige da babban sallah ba subhanallahi ga gaban nan tsakanin shagon kosi kai shaka wallahi yana turawa shagon kosi kai shirka dan gogiri mai tsage la ilaha illa allah muhammadur rasulullahi ga dan banna ta ka na sabato mai ni kaina la ilaha illa allah da sabato buru uban ne kai na fa'ar na ramadan na kai zunguri matan arewa sun yi ta gumi buru uban ne kai matan arewa sun yi ta shakala da talabe wuya shakala da talabe wallahi talabe wala ubanna kai shakala ga talabe wala ubanna kai kai shaka subhanallahi ala san ga ko ba hawa ya sanda yana mamaki ya ce wa yo allah kai shaka dan kosi subhanallahi aka ce akwai dambe na naira 100,000 ranar final tsakanin ala san ba hawa ya sanda da shi da sabon kosi laye wannan kudi ya halaka kafiri ta kaso 100,000 subhanallahi ranar ajab ramadan garba ramadan alhaji kabir ya sa wannan kudi gadaji sai gayya yau ban nan gadaji sai gayya daga ya sai ki hawa alhaji kabir ta gaso shi ya sa wannan kudin naira 100,000 ya ce na wannan Allah ya baraka kawa ina wannan karkarwa ya hawori la ilaha illallah subhanallahi ga shaka shago kosi wai ka kada shi daga gogulan mai tsaje kai shi ka dan gogulan kai shi ka dan gogulan kula ba da jama'a kai shi ka dan gogulan mai tsaje la ilaha illallah muhammadur rasulullah ala shukuna da kodo sada da gogulan soja la ilaha illallah muhammadur rasulullah wallahi sada da gogulan soja hadiye dogon zamani kace ni wacce kace ni wacce kula ban nan kai la ilaha illallah sada da gogulan na gwamna za soja subhanallahi wala hawla wala quwwata illa billahi alazim kai shaka dan gogiri wani kaina rabotaci rabo ya ci gaba da same shi wahala abinda mai raita gudu wahala wahala abinda mai raita gudu wahala ire wahala subhanallahi goda goda subhanallahi kai shaka sagabe kai shaka sagabe nasir alahabe sagabe la ilaha illallah kai shaka da nasir subhanallahi wala hawla wala quwwata
ويركنا لموتاتي نغادر حق الياتش سبحان الله نغادر حق الياتش وحلا تقوك وسيلاي لان الله دا فوحلا تكامل على سر تقوك وسيلاي سبحان الله أفوحلا من قواس لا إله إلا الله قادم بنا قوة تريني مدرشي رمضان يسعى سيفة أخوادي وين كينا كشيك كبتر كابو تازافي كاشرين دابا كبتر نمشي دابا قبري متاجي لا إله إلا الله محمد رسول الله أفوح حلا الله سنجر فوق حقو يسندا ينا دوبا وايقو حلق غير من الله لي نارد يا الله دمبن دولاري سكان الله سنشاكو كسيلاي ولن دمبسياني يوا نارد يا الله خساكو سي سنجي تابمي لا إله إلا الله دمب مكانين ولن دمب نال هذه كبيرة لان الله الله سن كرقوة بحبو ينسان دا كشاكو كسي موسى kaman tayau ne ku fatin nan da masoya suka hada wa Ramadan wanda ta yi a eleganti yau in an cima da daddare akwai kakar mun fati wanda za a yi na Ramadan ba sai Musa akwai har da tallaye ayo ni kawari ne a hajjo kai ya haura sai ka ce tubulai kan ma kwa na waje da abin da ana yi Musa ce tubulai la ilaha illallah ayya tirabi ce ko sai ce Musa ta ba sai ba yace ba sa tuwa la ilaha illallah wala sa tuwa gaishe ka da sabato la ilaha illallah salamu ba hago tayi sai ga wani kitabu da man yaro to subhanallah gaishe ka ai dauranku miji da ka sako a shiru ko kuma za ka nausa ko ko tsuwa da nausa amma za ka da sai sallah to subhanallah sauranku miji da Let's
Kuma ake sauraron lamba bakwai, Bahari lamba bakwai,